ka kai abin da ake so in za ka je tarewa ka tafi kai da alwalarka ko ka je kai alwala bayan ka yi addu'o'i duk da ake yi na shiga gida, to in ka je ka fara yin sallah raka'a biyu kai da matarka, wanda Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an wani ya tambaye shi cewa na auri wata mace kyakkyawa kuma ni ne na fi santa, me zan yi wanda zai ƙara mana dawwama soyayya ta yadda ba zan samu cikas ko matsala daga rayuwarmu da ita ba. Sai ce to abin da za a yi ka je ku yi sallah raka'a biyu kai da wannan mata. So da aka je suka yi sallah raka'a biyu, ya ce wannan sallah raka'a biyu shine zai zama kamar wani wato kariya daga iblisai da shaidanu waɗanda za su yi ƙoƙarin kawo maka cikas a cikin rayuwarka ta aure. So da haka mafi yawa ma'aurata ba sa waɗannan salloli raka'a biyu, wanda kuma yana warware matsaloli. Na biyu, addu'a da ta zo a cikin motsa imalikin, wanda a cikin adabu zifaf ya kawo ta cewa idan mutum ya ɗora hannunsa akan wato maɗiga wajen goshi na matarsa, ya yi addu'a ya ɗora hannu akan na ya ce Allahumma ni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Ce ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin wannan mata da sharrin abin da aka halicce ta akai, kuma ina roƙonka alkhairin wannan mata da alkhairin abin da aka roƙe ta aka halicce ta akai. Wannan addu'a muhimmiya ce, kuma miji ne fa yayi wa matarsa, kuma a halin raya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da umarni da ingancin hadisin daga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yana da tasiri sosai wajen kawar da shedanu da fitinannu waɗanda suke taka rawa wajen kawo cikas a cikin rayuwar aure. Sannan akwai addu'a ta kwanciya. Idan Allah ya kaddara mutum zai kwanta da matarsa, to akwai addu'a ta sunna da ake Allahumma jannibna shaitana wa jannibu shaitana ma razaqtana. Allah ka nisanta shaidan daga wato wannan saduwa tamu, kuma ka nisanta shaidan daga abin da za ka azurta mu, wanda ya tabbata a cikin wannan hadisi cewa idan mutum ya yi wannan addu'a, Allah subhanahu wata'ala zai kare shi da abin da zai haifa daga sharrin shaidan. Shaidan ba zai tasiri akan dan ba har abada. So kaga wannan wani babban fahami ne, wani babban sirri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ma'aurata wanda za su yi amfani da shi. Na abu na hudu, yin wasa kafin a kai ga kwanciya ta aure. Ba kasafai mutane sukan saki jiki ma su yi wasa da iyalinsu, su kimtsa sosai ta hanyar sa turare, ta hanyar yin wasanni da maganganu masu daɗi masu faranta rai da cin abubuwa waɗanda za su sa jiki ya saki, zuciya ta saki, farin ciki ya ƙaru ba. To wannan shi ma yana daga cikin muhimmin abubuwa da malamai suka tattauna da sauransu, da kuma irin nau'in kwanciyar da ya kamata a yi wanda bai kamata a cuta wa miji ko a cuta wa mace ba, kuma a yi ta yadda take a kan ka'ida, kamar yadda ya zo a cikin adabu zifaf na yadda miji ya kamata ya mu'amala da matarsa a wannan babi, wanda kowa akwai irin yanayinsa. Haka wannan yana taimakawa wajen in aka fahimci wannan za a kau da matsaloli da dama. To duk wanda bai waɗannan ba ana iya rama su, da wani yana ajiya to ni a matakai na aure duk ban waɗannan matakai ba, da duk waɗannan addu'o'i da ake ni duk ban yi ba, yanzu kuma gashi aure na yayi nisa, ina iya yin waɗannan wato abubuwa yanzu. Sai mu ce kwarai da gaske, ai addu'a ba ta makara. Idan kai addu'a ma tana iya amfani a gaba, kuma ta koma baya ma ta gyara abubuwan da aka yi wato rashin yin addu'a ya haifar. In an yi addu'a tana iya komawa baya ta gyaro bayan, ta gyara yanzu kuma ta gyara gaba, domin Allah aka roƙa yana iya gyara maka abin da ya wuce, zai kuma iya gyara maka abin da kake ciki, kuma ya gyara maka abin da ke gaba. Saboda wannan yana da tasiri, wanda a nan kuma za mu tsaya insha Allahu ta'ala. A cikin shirinmu na gaba za mu ɗora a irin rawa da al'adu da bidiyoyi suke takawa wajen kawo aure cikas. Wassalamu alaikum